Bismillahirrahmanirrahim. Harijaji babi na 4. Tun masu saurare da ya kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Afnan ta ce da Sajjan, karka da an bebi, za mu haɗu. Ni ma a sama nake. Ya ce to bebi, na gode da kulawanki a koda yaushe a kaina. Ba kya son ɓacin raina? Ta ce bebi, farin cikin ka shine nawa. Na gode, Sajjad ya ce baby love you so much. Sai mun yi waya zuwa anjima. Sajjad ya kashe wayan. Afnan ta ce, wallahi sai na fita ko ta wani hali. Ai ko me na zama? Dad, kai ne sila. Hajiya Halima, Dad ya ce da mamman Sajjad. A gaskiya ina ganin ya kamata a san abin yi akan wannan magana. Ta da yaran nan aure. Ya kamata ki yi wa ita uwar yarinyar magana. Mu ji ta bakinta. Sai mu san yadda za mu bullo wa lamarin. Ko ya kika gani? Mama ta ce haka ne, kana da gaskiya Alhaji. Insha Allah zan tuntuɓe ta. Kuma duk yadda muka yi zan sanar da kai. Dade ce, Allah miki albarka. Shi yasa ko da yaushe nake ƙara son ki. Ta ce ni ma haka Alhaji, na gode. Hajiya Halima ce tare da ƙawarta wato mam ɗin Fana. Kasancewar yau tun da Hajiya Halima ta tashi. Ta ƙudiri niyyar zuwa wajenta su yi maganar da Alhaji ya sa. Hajiya Halima ta ce, Hajiya Saratu, dama maganar auren yaran nan da muka taɓa yi ne. Alhaji ya ce lallai na zo na same ki. Mu tattauna saboda yana son a tsaye da magana. To shine ya ce lallai na zo. Shi yasa ban yi ƙasa a gwiwa ba. Na zo don mu san matsaya. Hajiya Saratu ta ce ai babu matsala Hajiya Halima. Zan yi wa baban Afnan ɗin magana. Na san ba zai ƙi ba. Sannan shi Sajjad ɗin ya kamata ya zo su gana da Afnan ɗin. Ko ya kika ce? Hajiya Halima ta ce haka ne, kuma insha Allah goben nan zai zo. Su gana su fahimci juna. Yarinya 'yar arziki irin albarka. Wallahi nake gaya miki Hajiya Saratu. Na daɗe ban ga yarinya mai hankali da biyayya. Gami da sanin ya kamata, kamar yarinyar nan Afnan ba. Ke dai bari Hajiya Halima. Wallahi da yawa mutane haka suke cewa. Ke dai bari. Shi yasa nake so na ga Sajjad ya aure ta. Domin idan har ya samu wannan yarinya, ba ƙaramin sa'ar mace ta gari yayi ba wallahi. Haka ne, zan sanar da abban nata, duk yadda muka yi zan sanar da ki. To ba damuwa. Suka ci gaba da hirarsu. Suri ce zaune a falo yayin da Alhaji ya shigo. Ya to mata da abubuwan da ta ce tana so. Hakin ɗinsa ta yi tare da cewa baby, ina ta jira ka dawo saboda ina so na wuce gida. Wayyo baby, na ɗauka za ki ƙara min kwana ko da ɗaya ne. To amma tunda mama ne babu lafiya ba komai. Allah ya bata lafiya ma ƙara haɗuwa. Amma please baby, kafin ki tafi, ki bari na ɗana. Suru ta ce kai komai ba komai Alhaji. Ni ta kasi sai yadda ka yi da ni. Alhaji ya ce thank you baby. Nan suka yi bedroom. Alhaji ya haɗe bakin su waje ɗaya yana aika mata da kiss. A yayin da ya saka hannunsa ɗaya akan na shanunta. Yana gurje su son ransa. Idan ko Suri banda tura masa ƙirji babu abin da take. Can Alhaji ya maida hannunsa kasanta, yana mata wasa da waje. Suru kuwa sasowa take. A ce wannan gaiɗin da suka haɗu, shi ne yake mata wannan salon. Da ta ji daɗi, amma dai za ta ɓoye mai tatta a kan shi. Kasancewar shi aurensa take son yi, haka Alhaji ya saita daidai ramin Suri. Suka soma sha'ani, banda ihun Suri da Alhaji babu abin da kake ji, sai da Alhaji ya samu nutsuwa sannan ya sarara mata. Bayan sun samu nutsuwa sun tsarkake jikinsu. Suri ta ce Alhaji ni zan wuce, sai na kuma dawowa. Alhaji ya mata transfer na kuɗaɗe masu kauri, ta yi masa sallama ta wuce gida. Da sallama ta shiga gidan nasu, ta tarar da Hajiya Jummai a falo. Suri ta ce mama barka da dare. Hajiya Jummai ta ce sanda dawowa Suri. Fatan an dace kin samu abin arziki. Suri ta ce ke dai bari mama, kuɗi kam a kai su. An kisa Alhaji na shi ba shi da matsala. Yanzu dai duk ba wannan ba mama. Albishirinki. Hajiya Jummai ta ce goro fari tas. Suri ta ce nayi miji. Dan ta kwashi haɗuwarsa da Imran ta sanar da ita. Haba, ai wata iriyar buɗe Hajiya Jummai ta rangada. Ta ce masha Allah. A kullum burina da fata na kenan a ce kin samu miji. Nake ce raini kin yi aure. Amma yanzu dai ina fatan biki nuna masa wani hali ba. Suri ta ce haba mama. Ai a fice nake wallahi babu abin da na nuna masa. Hasali ma nuna masa ne, ni ba ƙaramar Salaha ba ce. Na ce masa bana son tsayuwa a titi.
shine ya anshi no ɗin ya ce zai kira. To da ya kira shine na ce masa sai na gaya miki idan kin yarda sai ya zo. Hajiya Halima ta ce good idea, kin yi kyan kai, hakan yayi. Yanzu yadda za a yi, za ki ba shi dama zai zo, sai ku tattauna, mu ga yadda za mu ɓullo wa lamarin. Amma ki san yanzu dole sai kin rage yawo, saboda tsaro ba don tsoro ba. Sura ta ce, haka za a yi mama, ai ba zan bari a samu matsala ba insha Allah. Hajiya Jummai ta ce to ba laifi, idan komai yakan kama sai mu yi shiri na musamman. Alhaji wato maman Sajjad ce ta zo min da wani zance. Na suna son haɗa iri da mu, saboda suna ganin tarbiyyar yarinyar nan. Suna son nema wa ɗansu Sajjad auren Afnan. Alhaji ya washe baki ya ce, to ai ba matsala, kin ga shi kenan sai a yi tuwo na mai na. Sai ki gaya musu duk sanda suka shirya su yi su turo. To amma wani hanzari ba gudu ba. Ita yarinyar ta san da maganar? Hajiya ta ce, ba da sani ba Alhaji, amma ka san komai muka cewa Afnan ba ta tsallake shi. Da haka ba na jin cewa za ta ba mu kunya. Amma duk da haka ba zan ƙi ta ba. Sai ki gaya musu duk sanda suka shirya su turo. To amma ita yarinyar ta san da maganar? Hajiya ta ce ba ta sani ba Alhaji. Amma ka san komai muka cewa Afnan ba ta tsallake shi. Da haka ba na jin cewa za ta ba mu kunya. Amma duk da haka ba zan ƙi ta ba. Zan sanar da ita. Alhaji ya ce, to babu laifi. Afnan ce zaune a ɗaki tana ta faman shiri. Tana gamawa ta fito ta wuce rum ɗin mominta. Ta yi nokin, aka ba ta damar shiga. Ta ce, Mommy good morning. Mommy ta ce, morning Afnan. Ta ce, Mommy zan wuce school. Momin Afnan ta ce, to sai kin dawo a kula. Allah ya ba da sa'a. Haka Afnan ta fita. Bayan ta kira Sajjad, akan za ta fara zuwa school zuwa 12 bibiya ya ɗauke ta. Sai su wuce. Bayan Afnan ta je school, lecture ɗaya ta yi attending. Ta kira Sajjad suka wuce inda suka saba haɗuwa. Aiko suna shiga. Afnan ta ce tana buƙatar watsa ruwa. Sajjad ya ce ta shiga ta yi. Haka ta shiga ta watsa ruwa. Shi ma Sajjad ya shiga yi bayan ya fito ya samu Afnan zaune a kan gado. Tana ta danna wayanta. Dan ya tallafo ta ya ce baby, me zan samu? Afnan ta ce baby, ai ni taka ce kai komai babu komai. Nan take ya haɗe bakin su waje ɗaya, a yunwace suke romantic ɗin juna. Banda ni shi babu abin da ke tashi a ɗakin. Sajjad ya kamo na shanun Afnan yana faman sha babu kakkautawa. Ita ko banda bankaro kirji babu abin da take. Ita kuma ta kama zarmalolansa tana sha kamar ta samu sweet. Haka dai suka yi ta romantic juna. Da ƙarshe Sajjad ya saita daidai gidan daɗinta. Ya danna abarsa. Suka shiga sha'ani. Sai da ya samu nutsuwa kana ya saurara mata. Yana faɗin baby kullum ƙara taskike. Me sirrin? Afnan da cin me sirrin ku baby idan ba kai ba? Kai ma ka san kullum ƙara daɗi kake. Sajjad ya ce baby, su mommy fa sun matsa akan maganar auren nan. Kuma bana jin zan iya auren wata ƴa mace idan ba ke ba. Please baby. Afnan ta ce Sajjad, kar ka damu, insha Allah za mu rayu har ƙarshen rayuwarmu. Zan ci gaba da shawo kan dad. Ya ce to ba damuwa baby. Afnan ta ce baby, mu ce gida kada dad ya dawo ya samu bana nan. Afnan ta ce to ba matsala. Imran ne a school ɗinsa Afnan ne kira wayanta. Tana ɗauka ya ce beauty. Gana a makarantar ku. Na yi ta wajejen. Na ce bari na biyo na ɗauke ki mu wuce gida. Afnan ta ce ayya. Ai na riga na tafi tun ɗazu. Imran ya ce to amma na ga yau kina da lecture. Har na yamma. Afnan ta ce kaina ke ciwo. Shi yasa kawai. Ta kashe kira. Dan ta yi sauri ta sori hijab ɗinta. Ta ce Sajjad maza kai ni gida. Kamun wannan mutumin ya riga zuwa gida. Na shiga uku. Sajjad ya ce wa kenan? Afnan ta ce waye ban da Imran. Gaba ɗaya ya sa min ido. Na rasa yadda zan yi da shi. Haka suka fito Afnan na ta mita. Bayan ya ajiye ta karasa ta shiga gidan nasu. Sai dai ta yi rashin sa'a. Domin kuwa motar Imran ta gani. Alamar dai ya riga ta dawowa. Tana shiga ta ci karo da shi a ƙofar shiga faɗin ta ce, ya Imran, ina wuni? Ashe ka biya school ɗinmu. Ai da ka sani ka kira ni. Ya Imran ya ce daga ina kike Afnan? Afnan ta ce kai na ke ciwo. Sai na biya ta gidan su Suri na huta. Sai yanzu nan na yi gida. Ya Imran ya ce ni dai har kullum abin da zan gaya miki shine. Ki riƙe mutuncinki. Kuma ki san da su waye za ki dinga mu'amala.
Afnan ta ce to na gode yaya. Bari na shiga ciki na ci abinci na sha magani. Ya ce to babu laifi. Nan Afnan ta samu ta shige tana ta mita a ranta. To masu saurare za mu dakata ana sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba.